To a nan kuma ranar Lahadi idan Allah ya kai mu wanda ya daidai da 12 ga wannan watan da muke ciki na shekarar 2026 za a gudanar da zaben fidda gwani don samun halastaccen shugaban kasuwar waya ta Alfin GSM Market da ke Ja'in Sharaɗa. Kasuwar da ta shafe sama da shekara ɗaya ana dambarwar tsayar da halastaccen shugaba tun bayan gwamnati mai murabus da ta ajiye aiki, amma za a iya cewa yanzu an cimma matsaya da za a fafata zaɓe idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. 'Yan takarkaru biyu ne dai ke neman shugabancin kasuwar, inda Jamil Sharif Hassan da kuma Abba Ibrahim Adam wanda aka fi sani da Abba Yalo Mama. Sai dai Abba Yalo Mama ya bayyana mana irin ƙudurorin da ya ɗauka da irin ci gaba da ya ɗau aniyar kawo mai kasuwar idan har ya kasance halastaccen shugaban kasuwar. Ga dai abin da ya shaida min a wayar tarho da muka yi da shi. Adam wanda aka fi sani da Abba Yalo Mama, ni dan takarar ciyaman ne a kasuwar waya da ke Alfin GSM Market Sharaɗa Phase 3. To masha Allah, Malam Abba, ga zaɓe ya taho wanda ana sa ran wato idan Allah ya kai mu wannan Lahadin mai zuwa wanda ya daidai da 12 kenan ga wannan watan da muke ciki shekarar 2026 za a gudanar da babban zaɓe na fitar da gwani na shugabancin kasuwar waya ta Alfin. Shin kana ɗaya daga cikin kuma 'yan takarkarin da za su fafata wanda ana ganin kamar ku biyu ne kan gaba yanzu kai da abokin karawa taka? Shin wani irin tanaji kuka yi na ganin cewa kun tabbatar da samun matsayi a wannan kujera ta shugabancin wannan kasuwa a yanzu haka? Alhamdulillah mun yi tanadi sosai domin kawo wa kasuwar waya ci gaba. Wannan takara da muka fito ba mun fito ba ne ba don komai, mun fito ne domin mu kawo wa al'ummar kasuwar waya ci gaba da ɓangarori daban-daban, kama daga harkar shiga ƙungiyoyi kamar su NGOs da shiga gwamnati, domin wannan kasuwa ce ta matasa. To yanzu ala misali a ce yau gashi ka zama shugaba a wannan kasuwa, wani abu za ka fara kallo a game da kawo ma kasuwa ci gaba a yanzu haka? Alhamdulillah ka taɓa min inda yake min ciwo. A yau insha Allah muna fata Allah ya bani ciyaman ɗin kasuwar waya mai suna Alfin GSM Market. Za mu fara kawo ci gaba ta ɓangaren tsaro da haɗin kan 'yan kasuwa da gusar da hasada a tsakaninmu. Wannan shi ne aikinmu na farko insha Allah, da tabbatarwa da 'yan kasuwa zaman lafiya. Sannan na biyu za mu shiga cikin gwamnati domin akwai ƙungiyoyi da suke yin empowerment. Yanzu kamar yanzu kaga zaɓe ne ya to insha Allah muna sa ran cewa za mu shiga cikin gwamnati domin a zo a ba wa 'yan kasuwa musamman masu ƙananan jari empowerment wanda za su amfana insha Allah. Kamar yau kana zuwa 50,000, gwamnati jiha ko tarayya ta zo ta yi empowerment na 50,000, kana da 100 za ka iya samu ka dinga juyawa har ka yi amfani da shi. To masha Allah, duba da yanayin lokaci mun gode sosai a wato Malam Abba Yalo. Allah Ubangiji ya kai mu ranar zaɓe lafiya. Allah sa a yi zaɓe lafiya a gama. Mun gode sosai kwarai da gaske. Amin muna gode. To sai dai na so tattaunawa da shi kan shi Jamil Sharif Hassan ɗin, amma haka na bai cimma ruwa ba tun bayan kammala wannan rahoto ban samu wayarsa ba. Sunana Ibrahim Habibu nake cewa mu lafiya.